Lallami in live ne ka yi bari in live ne ka bari garan banna an buda duk abin da aka yi sakoto an yi ma'alasa garko kurma komi aka yi sakoto mun yi ma'alasa guda na goje ina da yaƙini ba kurma su da ba ka taɓa abu ba ko ba ka taɓa cin mota wadda ta kai daraja wadda ka ci ba tun da ni yabo da ni samu a kan wannan mota wallahi ina ƙara mada mota ta wuri masa so ina wa Allah godiya da ya bani dama an kai wannan damben tare da Abdullahi na Ashafa da baban dan moyi kuma kowa ya rasa sosai amma da wanda ya kai sara don haka wallahi kun kama ya dan uwanka shi ba ya kada kai ne ya da cikin ko kurma amma ba ko kurma shi bai ba wannan karuwanci ne ake yi na uba kuna ta mu da tsalle tsalle da buwa kurma ya kai da zaje yau ne kasa ka gora garan bannan dai don haka garko goje muna godiya ai kullun garko da masu bidiya jimash alamin masu kallon mu gidan mu arewa da sauran yan youtube wanda in ba da ku ba wannan sako da muka aika ba zai tabbata ba wannan gaskiya ne ku kuma makaɗa kun yi ƙoƙari kun haɗa minahici kun yi tasa su suna buge-buge ku kuma 'yan kallon jihar Sokoto cikin ana cewa babu da hankali ba mu ɗaya ba ba za a yi ba to Allah ya ba mu dama mun kuma mun ya ɓarwa abin da ya kasu kai sara da kokura ana kai amma ina abin da nake yi bashi balla aiki kowa sai ya da koyi wasa an dawa ina godiya da ni da Alasan da Kosilaye da Sha'aban da Jino Ramadan muna godiya ga gwamnatin jihar da ya sake da sakar kokurma ta yadda da mu ta amince muna muka kama da girma gwamna wannan mota kuma wannan mota ta ƙara kima da daraja ga gwamnatin jihar Sokoto da kuma jihar Sokoto mun tabbata cewa mu tabbas mu ne jami'ar dambe mun tabbata cewa mun yi abin da ba a taba yi ba a Najeriya don haka Alasan ka saurara akwai wani bawan Allah masoyin arewa ne masoyin jamus ne ya taso daga garin Legas don ɗaya da an ce mota da tijo idan ka zo ka ɗauko naira 1000 to don in ba a baka ba cikin jinkacin ana ta tsalle-tsalle don haka ya baka gudunmawa ta naira 200,000 garabar rai kai ana ta farawa la ilaha illallah garabar rai baba amarya kai lahi dubaru sai yawa cikin wasa ga a ɗaya ya amarya mana kai garabar rai kai kuma kai garko goje garko kurma duk gurma da babu ayi kullun da garko kurma kai ko kai ne yaro ana ya mutu kai ne mai lokaci a gidan da bai Sokoto ai kullum to yau ka garabar rai kai kuma garabar rai
dambe a kan dambe wallahi ya yi bala'i ai kullum ya ce kawai zai yi kullum babba da sai na yi ai kullum a kawai kullum jama'a ke ta cice da jalabiya ta tuma za a ke ta kai ina dogon sisko ina shafshaf ya ce mai dawo zamin da daure ka MD Bakoli, Shehu MD Bakoli. Wani yaro shafshaf shi ka lokaci shi ya buge mai lokaci dambe ya yi kyau wani dambe ya yi sha baba na yau shauko ma kala ba ka sa ba bai alhaji garba ni da alhaji rusa mai agogon hannu alhaji usman shagari lannan 100 ya bani to kai nawa ka bani da ka samu naka ba a ramadan da shagon buda ni ban baka ba dambe ne na dauka fasa ban baka ba to a faɗa ba in kallo ban baka ba to za ka ci ubanka garabar rai to jama'a ba hagon buda ga dambe nan ba hagon ramadan na kai mai sara ba tsakanin bahagon ramadan da shi da shagon buda yanzu wanda ya rage arewa kunce a kawo muku bahagon autamama kuma bahagon autamama ya to ba ku san shi ta kira autamama to yanzu wanda ya rage dan kansila dogon sisko ba ka da da kai da shafshaf ne haɗa kwai to na da hannunka lokaci yanzu dambe yare a kare babu wani dambe hudu za a yi musu to ya saki ci mai ya rungume shi ya ji ruwan wuta sabar ka sai ya rike shi mutanen jihar Sokoto ga dambe na ɗajo Ramadan kai buba wallahi ba gobe da cikin dambe ake ai na gara fari ka ya ya ce a dakata to a dakata ina da tun Najeriya babu mai gidan dambe wanda ya taimake ka kamata ni ubanka ne ina da contribution ga duk abin da ka zama ga dambe sannan ya kawo baba buda ba ta wuri ba da ba da ga baba to ina da tijo nan ana da ba ka dauki ga naira 1000 na anjima in ka dauke su in ce ubanka ina da tijo nan to ba hada bane dambe kai buda hadi ka da muka ni abu Ramadan a kariya aka da dambe ka ba ya gida ita da haka na muna ba gudu ai gudu nuna ubanka da gudu bi sai ka buge shi aminu ka hajin nan su dambe buge shi da gudu ka buge shi abu shi ka buge shi kai ka ki ba ka buge dambe kar wancan zambe zaka muna da buwa ba kana ni wanda da yana gudu bi sai ka buge shi gaskiya ne karo don Allah jama'a kowa ya koma nan kun tare mu wadancan don Allah kowa don
kai Allah ku kai can ba da Allah kuna da wuri can ba me da shigo haka da Allah ku taimaka muna waɗanda sun ba da kuɗi in ka shigo da Allah don annabi Amina ba da Allah don Allah Shot.